da ta dawo hannuna sai yake ta roƙona sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me zai musulunta sai ya ce a'a amma yayi alƙawari bazai kashe manzon Allah ba yayi alƙawari bazai hada kai da ƙabilarsa ba ko da jama'a su su yaki manzon Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyawun halaye irin nashi baya rama cuta idan ka tuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya maka alheri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi abin shi bayan ya tafi sai ya je yake ga mutanensa jita mikerin nasi muhammadu rasulullah sai je yake ga mutanensa labari ya zo daga wajen mafificin mutane ya zo wajen mafificin mutane shine muhammadu dan abdullahi sai yake ba su labari ga abu kaza da ya faru da shi da manzon Allah amma saboda kyawun halayen manzon Allah ya samu dama ya kishe shi bai kishe shi ba to haka kyawun halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wajen haƙuri wajen tawakkali wajen tawadu